dukiya ce ma aya amma sun kowane aya wuyar fasara a cikin Qur'ani sai ce da wuya ka samu mai wa'azi ko mai tafsiri in ka tare a nan ba kama ba kamar me ne ake cewa wai arama yana tsoron yusi arama yana tsoron gurin kudi ne ina ne da ake cewa ya ayyuhan nasu taqura baku arama dai yana tsoron su ko ya ayyu menene ma idan da babu kalu baka ko ba haka ba taku yau ita sai a duba wani gurin kutunci ne gurin wahala a ce kuma wannan gurin a ce ana so a yi to shikenan to wannan gurin uku wannan ayar uku malam yace da wuya ka tsare arama saboda mafi yawa fassara sai an musu tawili to ni ma abin da kuka ji na sassara yau kun san ni ko a tilal qur'ani akwai cogai inda na ji haka ne pap kawai na wuce kenan to a fassarar ma haka nake da na ji guri zai tsare ni ya tal na wuce mu je ga mana akwai zilliya alladin hada hali da dabara sai Allah yake cewa mu je malam ya ayyuhal ladina amanu ya kuma su imani shahadatu bainakum shaida da take tsakaninku idan harada ahadakumul maut idan mutuwa ta zo wa ɗayan ku asbabi ciwo ya kama mutum ya ga mutuwa zai kina da wasiyati yayin da mutum zai yi wasiya isnani to sai ne masu wasiya guda ka zo da wani kuma sun suka zo zamna wani in na mutu wani a bayi kaza wani a yi kaza wani a yi kaza wani a yi kaza a samu mutanen kirki guda biyu a sai da dan Allah ku bar mana tanki aika nuna da hannu kar aika kiraye saboda mun kuna kiraye shi karatun ya kamo ba wannan aikin ba yawa amma in kuna tankiya kuma barin karatun zami sai ka ce mi malam to idan mutum ya ga ciwon mutuwa kama ya samu mutanen kirki wanda ba za a canza ba wasiya in ka ce a baiwa wani 10,000 a ce 10 za a bayi in ka ce wani 100,000 za a bai a dukiyarka in ka ce aika zahi kar ka samu masu karkaciya wanda in ka ce a bada 10,000 an ba sa san ka za su baka 2,000 a samu adalai ki adali ko baya san ka abin da aka ce yi zai an gane ko to a samu mutum biyu ya shahad su shaida alif insani akan mutum in ya zo wahina yayin da mutuwa ta zo masa sai Allah yake ce au akarani min gairi ko kuma in ba